a madadin 'yan masana'antar Kannywood waɗanda suka san darajar kansu, suka san mutuncin kansu, waɗanda suke da Kannywood, muna sanar da Dauda Kahutu Rarara shi da magoya bayan sa wanda suke ƙungiyarsa, mun kore su daga masana'antar Kannywood. So da masana'antar Kannywood dama ta 'yan Kano ce, mu kuma 'yan Kano ne. Sannan kuma idan mun manta ba akwai sarki a Nuhu wanda duniya ma ta san cewa kaf Kannywood ba wani dan fim da yake da capacity sa ko daraja ko kima irin tashi. Da haka a madadin su suna mai sanar da Dauda Kahutu Rarara da shi da 'yan kuci bamu wancan mai sai da maganin karfin maza mai sai da maganin basu shine yanzu ta kare an gane cewa in damfara ne, maganin da suke sai da damfara ce. Ba abin da suke ce suna da maganin HIV, maganin sikila, maganin shuga, masu ya san damfara suke to ta kare masa. Shi yasa ya dawo yake bin bayan Rara. To don haka muna sanar da su cewa su tattara su bin mana gari. Mu garin bayan Allah ne, mu gari ne mai daraja, mai kima, sannan kuma duk wani dan Kannywood inda a jihar Kano yake. Mun san yana bin doka da oda ne kawai na gwamnati. Sannan babu wani gardi da zai zo ya ce mana wai ya ci abinci ya koshi ya zo ya ce duk wani dan Kannywood ya bashi umarni. To mu yan Kannywood ne kuma mu a cikin Kannywood aka haife mu. Ba ni dan shegiya da zai zo ya ba mu umarni ya ce wai shi yana ba wai mutane har wannan dan kareran ma ya samu dama ya zo ya ga duk kuka zuba wa kanku mutunci. Wanda ke ma duk waɗanda suke cikin kungiyar na tabbatar da an yi da su yanzu ba a yi da su. Kuma ba za su iya yin sana'a ba don su tsira da mutuncin su sai dai su bi bayan mawaƙin ma dan maula wanda bai san mutuncin kansa ba, bai san darajar kansa ba. Balantana ta waɗanda suke bayansa har wani mai sai da ni bakin ciki na wancan mai sai da maganin gargajiyan da yan damfara ne, kowa ya sani cewa maganin su baya yi, ya dawo gindin su wai har shi zai kalli ido cikin ido wai ya ba dan Kannywood. Kai Kannywood waɗancan da sun lalace, amma masu darajar da kima ba isa kalle su a gaya musu wannan magana ba. Da haka muna sanar da su tattara su bin mana garinmu, su bar Kano. Idan ba haka ba na rantse da Allah doka ta fara aiki a kansu, su ba ganin cewa su suke da gwamnati. Yawwa na rasa mai Kim Jong-un yake takama da shi a duniya da yake aikata wannan ta'addancin da babu wata ƙasa a duniya da za ta iya kwatantawa. Gaskiyar magana shine idan har duniya bata tashi tsaye akan Kim Jong-un ba, yana dab da ya durƙusar da dukkanin wani shafin crypto da kuma manya-manyan bankunan duniya. Duk wannan ta'addancin yana yi ne ta hanyar amfani da waɗannan dakarun nasa na intanet wato Lazarus Group. Idan ba ku manta ba, sun saci kimanin dala biliyan 1 da miliyan 500 a wannan babban shafin na crypto wato Bybit a ƙarshen shekarar 2025. Na ɗauka cewa ya saduda daga wannan satar da yi domin kuwa duniya ta yi masa ta. Ashe ma yanzu wasan ya fara. Domin kuwa Kim Jong-un a wannan shekarar ta 2026 a watan Afrilu, dakarunsa sun ƙara satar kimanin dala miliyan 577 a wasu shafukan crypto guda biyu. Kuma babban tashin hankalin shine kimiyyar da suka yi amfani da ita ta wannan shekarar wajen satar wannan dalolin miliyoyi shine abin da ya rikitar da masana kimiyyar duniya baki daya. Kuma kamar yadda na gaya muku, waɗannan kuɗaɗen ba wai kayan more rayuwa suke siya su gina ƙasarsu ba. Zallar makaman nukiliya ake haɗawa da waɗannan kuɗaɗen. Daga ƙarshe zan gaya muku babban dalilin da yasa Kim Jong-un yake satar kuɗi a bankuna da kuma shafukan crypto. Kuma ba zai daina ba. Ne bidiyo wannan ya zama shine ko zai dawo yaƙi ko na ba, amma ba zai daina ba. Ma irin ku a bidiyo na gaba zan gaya muku dalili. Na ku official yake ko kuma ku ce farfesa yake ma irin ku a bidiyo. Idan ba dabbanci ya toshewar basira ba, mace kina da miji ba za ki iya kiran mijin ki miki duk abin da ke bukata ba. Wai sai dai ki kafe waya, ki kafe kyamara, wai kina yi wa kanki da kanki bidiyo, kina ɗaukowa kina kalla, wai saboda wata rana idan kin ji nishaɗi ki ɗauko ki kalla ki release. Idan ba dabbanci ya toshewar basira ba. To ga ta wannan dai mata aure ce. Ire-iren waɗannan bidiyoyin ta yi su sun fi guda 300 a wayarta da hotuna da bidiyo. Idan na ci gaba da ɗora muku waɗancan bidiyoyin ya yi munin da duk wanda ya kalla sai ya tsine mata albarka. Kuma ‘yan neja ce, kuma yadda aka yi bidiyon ta ya fita, kawai cewa aka yi ta ba da waya za a tura littafin soyayya irin da matan nan suke saurara audio a waya. Daga aje a tura wannan, aka tura waɗannan bidiyoyi nata da hotuna suka shiga duniya. Me yasa ta yi? Ai idan baka ji kunyar yi ka aje a wayarka ba, to ba za a ji kunyar yada ka a duniya ba. Duk abin da ka yi shi a waya, ka ɗauke shi imaji ka ɗauke shi, to ka san ko ba jima ko ba daɗe sai ya fita. Na farko zaki iya yadda wayarki, na biyu zaki iya mutuwa, na uku zaki iya sai da wayarki ki manta baki goge waɗannan abubuwan ba. Na hudu za a iya arar wayarki idan ke mai taka tsantsanci kina tunanin cewa ba wanda zaki ba wa wayarki ya yi amfani da ita ko kuma ya gana miki sirrinki, to akwai dole akwai ranar da sai kin je hannu. Yanzu wannan mata aure ce ta ɓata wa kanta suna, ta ɓata wa ƴaƴanta suna, kuma waɗannan akwai maza ƴan iska waɗanda ba su da tunani ba su san me suke ba, kawai ire-iren waɗannan bidiyoyin suke yi ma suke ajewa a waya kawai suke kallo suke kalla wai suke jin nishaɗi. Yanzu dan Allah wannan rayuwa ina za ka kai mu?
Kisa ni na gode wa Allah subhanahu wataala da bai dora min jarabar irin waɗannan matan ba. Bana wannan lissafin. Wallahi ina kwana ina tashi. Duk wanda ya ganni aka zai dauka ai irin lafiyayyen macen nan ce. To ka canza tunani. Ni wannan kwaɗaye da wannan burin din babu shi ne a raina. Wallahi azumi ko kaga ni irin wani abu ma firgita ne ke. Ko aure zan wallahi sai na ji yaya kake yaya nauyin bukata kai yake saboda akwai abin da bazan iya daukar sa ba na son takura. Ba zan dora kaina masifa da bala'i ba. Abin da ka san wata rana dole sai ka rasa shi. Amma ki sa a ranki ke kawai ke kaza ga shaye-shayen magunguna nan masifa da mata kuke. Wani namijin ba zai iya biya miki bukata yadda kike so ba. To dan me yasa zaki je ki dinga neman magungunan mata? Har ki zo ki sha magungunan da za su zo su saki a masifa. Akan me akan wace hujja? Na rantsi da Allah mata ku fita da ku dawo hayyacin ku. Yin irin waɗannan abubuwan ba daidai bane ba. Babban kuskure ne kuke. Kuna lalata rayuwar kanku. Kuna taba mutuncin ƴaƴanku. Idan ku ba kwa son mutuncin. Yanzu me yayin ribar irin wannan abu? Kuma idan ka yi magana ko kuma ka zo ka dora sai a ce ai idan me yasa zaka dinga yada bidiyon mutum? Wani ya ce mutum yayi, ba wani ya ce kai ba. Allah ya sa mu dace.